Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A karo na biyu na dawo akan Aminu J Town. Ban yi niyyar dawowa ba, a tunani na kes ya riga ya wuce, saboda me? Allah ma ya ce idan an zalunce ka, idan ka ji zaka iya ramawa, ko kuma ka faɗi abin da aka yi maka. So ni a tunani na kayi mini abu ne, na fito na faɗi ta ciki na, ba laifi bane, saboda kai ma ana maka kayi. So nawa mutane suna maka ka fito ka ce sun maka ba daidai ba, a tunani na ba laifi bane Aminu. Da na fito na ce ka mini laifi. So sai ka zo kana min boys, kana so ka tsorata ni, kayi mini WhatsApp jiya. Kana so ka tsorata ni wai akan bidiyon da nayi in cire shi in baka haƙuri, idan ba haka ba zaka zo har inda nake ka ɗauke ni. Kuma ni ban fi ƙarfin hukuma ba, na yi maka ƙarya, me yasa zan maka ƙarya? Riban me zan ci ina yi maka ƙarya? Ni asali ma Aminu, ka ganni ba wanda ya sanna a social media, ta kaina nake. Ba dan yaran nan ba da ka je kai min abin da raina ya ɓaci ka sa aka kulle ma account ina, wallahi ba zan ma magana ba. In ni ka taba zan bar ka kai don kanka, saboda menene? Allah ya san me ake ciki. So amma saboda yara ne marayu kuma ana so a taimake su, saboda su ne yasa na yi magana. Ka zo jiya ka mun audio kana ce mini in ba a hankali har inda nake za ka sa a kama ni. So ba komai yasa bane wannan bidiyon, ina so yan social media ku shaida, wallahi daga nan har shekara 10 duk abin da ya faru da ni Aminu ne, bare ma baka isa kai min wani abu ba. Akan aiki na ne, kuma ni cikakkiyar ma'aikaciya ce, shekara ta kusan 5 ina aiki. So alhamdulillah, ko ba kome ni na san cewa ba wani wanda ya isa ya zo ya dauke ni akan aiki na. Ni ba ya zauna gari banza bace ba, barantana wai an yi kara na wai a ce a zo a tafi da ni. Kana ji na? Yanzu abin da nake so in gaya muku, akwai audiyon da ya mun yana barazana da ni, shine zan kunna muku ku ji, shine dalilin da yasa na fito na yi bidiyo. Amma wai kai ma tsaya Aminu, misali ma na zage ka, yassa na zage ka, kai baka zagin mutane? Baka zagin mutane, amma sa na zage kan mutane nawa ka zaga? Okay, su ba su da zuciya kenan, su ba su san kansu ba kenan, da kake zagin su suna yin hakuri suna kyale ka. To barka ji Aminu, ka gani nan wala baka tsiniya ce ni. In fito in gaya muku baka tsiniya ce ni. In kun ji an ce baka tsine, kunya gare shi ba dai tsoro ba. An ce kuma baka tsine mai kan ƙwarya. Kun san me ake nufi da kan ƙwarya? Idan aka fasa ƙwarya, idan ta fashe, to kun san dawan garin. To mu in aka taba mu fa kan mu fashewa yake, kuma in aka fashe shi wallahi duk wanda ya san ya tabo mu, ya tabo wa kanshi. Shine magana. Kawai abinda zan ce, dan Allah ka rufa wa kanka asiri ka kyale ni. Ina da aikin yi, ma'aikaciya ce ni, ba zaune gari banza ba, kuma kai ba sa'an yi na bane, kuma ni ba a social media bace ba, ban taba hayaniya da kowa ba, kuma akan ka ba zan fara ba. So ina so zan kunna muku audiyon da ya muni. So bidiyo kina kiran sunana, kina zagi na, da kin zo matakin da zan iya daukan mataki akan ki saboda kin ambaci sunana. To amma ke yarinya ce, har yanzu baki san rayuwa ba, ba kuma ki san abin da kike ba. Kin ce ni na rufe miki account, wanda a duk inda kike zan iya sawa a ɗauko ki a hukumance, ki nuna lokacin da na rufe miki account, ki nuna lokacin da na cuci wani, ki nuna min inda nake ci da addini. Wallahi zan iya ɗaukan mataki akan ki a duk inda kike, saboda baki san me ake kira doka ba, baki san me ake kira ɓata wa mutum suna ba. To ina miki warning yau, ki je ki cire bidiyon da kika zage ni, duk da na cire shi yana wayana, kuma ki bani hakuri ki karyata kanki akan abin da kika faɗa a kaina. Idan ba haka ba a duk inda kike ina da nan baki, zan neme ki kuma zan dauki mataki ta hanyar shari'a. Wallahi na gaya mata, wallahi billahi na rantsi da Allah, banda alaka da ke ban san ki ba, baki san ni ba. Cewa kika yi in taimaki wani, naga cewa an riga an samu biyan bukata a wajen ki, tunda kin dora bidiyon an sa jinin ga yaran a gida ga wasu abubuwa wanda kuma ba a bukatar wani yayi, shine ban yi ba. Dalilin da na sa na ce ki cire bidiyon, kar a ga kina dorawa muna dorawa, dauka business muke da yaran, tunda dama zargin mu ake. Amma baki ji ba, to ina miki warning wallahi. Laifin me na miki? Me? to ku zama shaida yan social media. Kun dai ji abin da Aminu J Town ya faɗa ko? Idan kana takama da hukuma, hukuma ba ta aikin banza. Hukuma tana aiki da adalci da gaskiya. So in ka ce za ka biyo ta hannun hukuma, mu zuba ni da kai. Wallahi ni kaina kafin ka kai ƙara na yanzu haka na je court na amshi court order, to baka da right din da a duk inda nake zaka kama ni, sai dai ka biyo ta wani hanya. To
abin da ya sa ne wannan bidiyon saboda mutane su zama shaida akan furucin da ka yi a kaina. Na gode. Wallahi mu fara tattare kayan mu, duniya ta kusa tashi. To duniya ta kusa tashi mana, wannan irin masifu da bala'i da suke ta sauka. Wai kina sane kika yi wannan bidiyon? Fim guda fa kika yi wa kanki, kika yi producing, kika yi directing, kuma kika taka rawar jaruma. Wai kin ga abin da kika aikata? Kuma za ki shiga gida ki sallama da mamanku, kuma za ki shiga gida babanku ya ganki, kuma yan uwanki su ganki, mutanen gari su ganki. Ko kina nan kina posting, kina habaici a status da TikTok, kina hawa waƙar habaici. Kin san abin da kika aikata? Ki tambayi wa'inda suka yi bidiyo da wa'inda irin wannan tsautsayin ya faɗa kansu, ba ma fa irin naki bane ki. Irin wannan tsautsayin ya faɗa kansu, bidiyon su ya likin. Ki tambaye su ki ji, sama da shekara 10-20 ki ji suna zaune cikin salama da kwanciya hankali, wallahi ba su da ita. Me ya miki zafi? Me ya miki zafi na sakin wannan abubuwa ba kyan gani? Me kike nema a gidan duniyan nan? Ke ga ki shirgi guda. Me ya faru? An ce last an ce bidiyon ki ya fita. Wannan dai sai a ce kamar baki bace. Shine yanzu kika zauna kika shuta fim ɗaya kika yi wa kanki. Kuma kina nan yanzu hankalinki kwance. Ba ma ke ba da duk sauran ire-iren ki yanzu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ban taba fitowa na yi magana akan irin wa'innan abubuwan ba. Wallahi nata ne ya daga min hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya shirya mu shirin addinin musulunci. Ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya ta. Kowa yana aikata laifi, na wani ne ya fi na wani, amma bayyana shin fa. Wallahi ban ji daɗi ba. Abin bai min daɗi ba. Idan ke kika saki da kanki, baki kyauta wa kanki ba. Idan wani ya sakar miki, bai kyauta miki ba, bai miki adalci ba. Me kike nema? Trending ko me? Duk trending ɗin da zaki, wallahi ba zai kai wata 1 ba, wata 2. An manta da maganarki. Amma mutane wannan bidiyon da kika ki rubuta har ƙarshen duniya, saboda midiya ce yanzu. Ban ji daɗi ba. Ban da alaƙa da ke, ban san ki ba. Amma ban ji daɗin abin da aka yi miki ba. In kuma ke kika yi wa kanki, baki wa kanki adalci ba. Ban ji daɗi ba wallahi.